Babanka ubanta ka ya zaman ka wuta ci bayan ka na da kai namiji. Ai ubanta gaga. To ubanta gaga wannan wajen da kake kawo wallahi na da abin nan. Ai wannan abin da kake gani kaga ci bayan ka? Oke nan kasa nan kasan ma. Oke. To mu kankara mana me zai hana? So ai ma'aikata ne. A ina kake aiki? A gidan rediyo nake aiki. Ka ji ranka ya daɗe. Ya ce a gidan rediyo yake aiki. A gidan rediyo? Be shi wani gidan rediyo yake aiki? Gidan rediyon kake aiki. Gidan rediyon da nake aiki shine indire ya tsalla misalin karfe 12 na dare za ka ji gidan rediyo ya yi shiru ana shuru a nan nake aiki. Wannan rediyo ne. Gidan rediyo ne kuma wannan. Gidan rediyon sha gire-gire ba. Sa! Yes sir. Wannan sha girgin ba ɗin fa da muske. Wani muske.